يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maulana mai tambaya na farko ya ce assalam sheik, ina fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya ta shine ni mazaunin kasar turai ne, ina so a yi min bayani game da credit card. Credit card ya dace musulmi ya yi amfani da shi ko ya karba daga banki? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. wannan mai tambayan to abinda ban gane ba, credit card ba dai shine kaman ATM card da muke amfani da shi bane? Menene credit card? Ma'ana cin bashi a banki shine da kati da shi wannan. To kun san na farko dai duka an yi itifaki shi banki kaman harkan interest, ma'ana riba, harkan kudin ruwa a cikinsa ya riga ya shiga, kuma tsakani da Allah yanzu ba kusan wanda za a ce baya aiki da wannan tsarin. Kusan kowa yana aiki da wannan tsarin, illa iyaka kawai abin da za mu gaya wa mutum shine inda halin ka guje shi din kana da wata mafita ba wannan ba, da halin ka guje hakan to abu mafi kyau shine ka guje hakan ya fi sauki. Ka guda kawai kar ka yi amfani da shi wannan abin da ake faɗa din, shi kuɗin ruwan, tare da cewa za ku ga yanzu ana cewa bankin musulunci amma da su da bankunan wannan normal bankin riba din duk ɗaya ne, ba wani bambanci, duka ɗaya ne kawai dai. Wannan dai yakan sa wa musulmi nutsuwa, dai ka ji a ranka an kira shi sunan shi bankin musulunci, za ka ɗan ji nutsuwa a ranka, amma da shi da waɗannan ɗin duk ɗaya ne. Wannan ne kawai zai zo ya ce maka in ka ba mu riba a tsarin bankin mu, su normal bankuna za su ce maka riba a tsarin bankin su misali su ce maka 10%. shi ma bankin musuluncin da ake faɗa in ya zo sai ya ce maka insha Allah tabaraka wa ta'ala riba 10%. an gane ai, su wannan sun ce riba 10% suka yi shiru, shi kuma bankin musulunci sai ce insha Allah riba 10%, amma duk ɗaya ne ai, duk ɗaya ne. To da haka gaskiya in dai da halin da za a guda, din da ni ba ni son na yi dogon magana akan abin da ban san shi ba, ban san me credit card din da yake faɗa ba, to amma dai in dai abin da ya shafi riba ne duka ana ci, amma in dai da hali a nisance shi. In kuma na ƙara yin bincike a kai na gane lamarin abin sai in yi ba da amsa yadda na sani insha Allah. Mai tambaya na gabe ce assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Tambayarsa shine wai mutum ne ya ce ya yi mafarki ya ga Allah, zai yiwu kuwa? Ana yi, karku ce ya zubillahi, ana yi. Malamai sun tabbatar shi dai Allah ba a ganin sa a duniya. Wanda ya ga Allah ƙuru-ƙuru a duniya mutum ɗaya ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullun siwa hadha wara'i, haka shugaban yace. Annabi ya ga Allah, masu cewa a mafarki aka ga Allah yace bi ainin wa suratin, annabi da jikinsa da idansa sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ƙuru-ƙuru. Ma kazabal fuadu mara sallallahu alaihi wasallam yace wa kullun siwa ko wa qaulun siwa za wara'i, duk wani maganan da zaka kawo annabi bai ga Allah ba, yana bayan mu ya ganshi. To ganin Allah kuma, amma bayan manzo Allah ba wani dan adam da ya isa ya ga Allah gani kuru-kuru, babu shi, babu wannan, an riga an rufe. Duk wanda zai ga Allah sai dai a ranar lahira an yadda za a iya ganin Allah. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira, akwai fiskokin da aka gansu sun yi haske ranar kiyama saboda za su kalli ubangijinsu. To amma a mafarki fa ana ganin Allah? Ana ganin Allah lallai. Wannan kusan ittifakin malaman ahlus sunna wal jama'a ne, karankaf din su cewa a mafarki ana iya ganin, kana iya yin mafarki ka ga Allah. Sai dai in tabe lokacin da kai mafarki aka ce ka ga Allah, to ka kudure a ranka abinda ka gani da sunan Allah ba fa shi haka sifan Allah yake ba, saboda shi Allah laisa ka mislihi shay'un,
yawa ba haka sifan Allah yake ba. Zaka iya ganin wani abu kaman halitta ko ma mutum ya ce maka shine Allah, amma ka sani ko Allah ne to fa ba Allah ka gani ba sifan Allah haka yake ba. Kai Allah ka gani amma ba haka sifansa take ba, saboda laisa kamislihi shay'un kullu ma qadara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Diyan da kake tunanin haka Allah yake to ba haka Allah yake ba. Da haka ana iya ganin Allah a mafarki, ana iya ganin sa kwarai da gaske yadda malamai suna suka faɗa, illa iyaka kawai shine ka ji a ranka cewa abin da ka gani ba haka sifan Allah take ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah a ƙuru-ƙuru, sannan kuma ya ga Allah a wani mafarki a hadisi. Manzo Allah ya mafarki yace na ga Allah, da na ga Allah tabaraka wa ta'ala sai yace sai Allah tabaraka wa ta'ala ya dora kudurarsa a kirjina, hannun kudurarsa yace hatta wajadtu barda anamilihi, har sai da na ji sanyin 'yan yatsunsa a kirjina. ya ce sai aka yi min kashafi, da aka yi min kashafi ya ce fa'araftu kulla shay'in. manzo Allah ya ce sai na san komai, kulla shay'in fa fa'araftu kulla shay'in. kai wata ruwaya ce fa'araftu ma huwa ka'in ma kana wa ma sayakun wa ma huwa ka'in. na san abin da ya kasance da abin da yake kasancewa da abin da zai kasance yanzu. manzo Allah ya ce araftu kulla shay'in, har gaibu shay'u ne ai ya santa. kuma abin mamaki Albani ya inganta hadisi, annabi ya san komai sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, ana ganin sa insha Allah. mai tambaya na gaba ce assalam zakin faida, da fatan mala yana lafiya. yace ya ba da dinki ne wa tailor, amma kullum ya je wajen tailor ba a yi ba shine yace insha Allah ba zai ƙara kira ba akan dinkin nashi. to me ne makomarsa shi tailor din? a cewan ba zai kara ya ba tela dinki. na farko dai dan Allah teloli an shigo watan ku ya hakuri, dan Allah da annabi a rufa wa mutane asiri. don da aka sai dan ba da dinkin sa da dinkin ƴaƴansa da dinkin iyalansa, tunda an san abu ne. yanzu shekaran jiya na wani tela ya burge ni a nan cikin kasuwan Wunti, na je wajensa sai na ce masa ina son ka yi min aikin wani kaya, amma ina son sa me yake cewa express. na ce masa ina son sa express, na ce zan maka triple din kudin, zan baka so uku. ya ce wallahi, ya ce malam ko sono zaka bani ba zan karba ba. ya ce kai hakuri kawai, na rufe. to kaga wannan yayi gaskiya a lamarinsa, yayi gaskiya. in ka san ba za ka iya yin aikin mutum ba, ka gaya masa gaskiya kawai, ba zan iya yin aikin ba. in kuma za ka iya ka karba, amma kada zama da ana ta yi wa mutane je ka da kai kuma da ba kai saurin rantsuwa ka ce wallahi tallahi shikenan ka abin nan ba. bai kamata ka yi rantsuwa ba. ala ayya halin dai idan ka rantsi har in rantsuwan babban rantsuwa kai, to kana da kafara insha Allah, sai ka yi kafarar rantsuwanka, sai kuma ka ba wa tela. amma dai muna kira da Allah ga teloli a yi haƙuri, a daina ma mutane jinkirin ɗinki, musamman a wannan gaban sallah ta zo. in ɗinki, musamman ɗinki na yara ne na mata ne, sai ka ga yara suna ta kuka. amma kaga yanzu kamar ni ko wani abu dan baka ban ɗinkin sallah, na ga sa jallabiya na sabuwa, in na sayi ta 5,000 ta ishe ni je in yi nan da. amma yaro ba zai gane haka ba, haka mata ba za su yadda da haka ba. to da Allah a daina ma mutane wannan jinkirin. Allah ya samu dace. mai tambaya na gaba ce assalam, yace shawara nake so a bani game da iyalina, yau shekaran mu 4 da ita amma ba ta yin sallah. shawara game da iyali, shekara 4 ba ta sallah, subhanallah. to muna roƙo Allah na sallallahu salama. malamai sun yi magana, idan iyalin wadda ba ta yin sallah, matarka ce ba ta yin sallah, shin da ba ta yin sallah inkarin sallan take, ta ce ba ta yadda da sallah ba, to wannan kaga ta fita musulunci karara, haramun ne a lokacin ka zauna da ita. shi ma da za a so inda hali kai mata wa'azi ta dawo daidai. a'a sai ya zama ta yadda da sallah, ta san sallah gaskiya ne, alqur'ani ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, amma illa iyaka akwai sakaci, ba ta yin sallah. to nan ana son kai ta mata wa'azi. in kai mata wa'azi da kai da ita bai yiwu ba, sai kai kokari sai ka dan ɗaukaka abin a kaiwa kaman iyaye. idan an kaiwa iyaye da Allah samu wasu su yaran nan su sai a samu a ɗaukaka ƙara a gaya wa iyaye. in iyaye sun shiga watakila Allah zai iya daidaita abu, in kuma Allah tabaraka ta'ala bai daidaita ba tsakani da Allah sai a rabu da ita kawai. wannan shine magana za ta yi nauyi, amma haka ne. in an yi ta yi sallan taki, to zama da ita ba alkhairi, saboda ba a san 'ya'yan da za a haifa ba, kuma me za a zo, za ta basu su yi sallan ko ba za ta basu ba. Allahu a'lam. mai tambaya na gaba ce assalam, Allah ya kara wa malam lafiya. tambaya ta shine mutum ne mahaifinsa dan qur'aniyun ne, baya son hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu littattafai. shi kuma dan nasa dan tijjaniya ne, sai baban nasa ya dinga kafirta masu bin
tijjaniya da wasu mutanen shine nake so a yi min ƙarin bayani akan halin da nake ciki. Wassalam. To lamarin harkar 'yan ƙur'aniyun dinnan ya kunno kai a wannan ƙasan tun lokacin dama dai rikicin ta mutu, ƙara farfado da ita kai tun lokacin mai tatsini shine ya zo da harka na 'yan ƙur'aniyun wanda ba su yadda da alƙur'ani ba, su abinda sai ba su yadda da hadisan annabi ba, su kawai abinda suka yadda da shi alƙur'ani. To amma wannan zaka ga wallahi ga mai hankali in dai ba da yake dai shi shedan kawai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawarin sai ya ja kaso ba, ban ga dalilin da aka ce baka yadda da hadisan annabi ba, ban ga dalilin da aka ce baka yadda da hadisan manzo Allah ba. Kai ka san a Qur'anin nan duk wanda kaga yana iya maka inkarin cewan babu hadisai, wata rana zai iya maka inkarin cewan babu alqur'ani, zai iya maka inkarin cewan babu alqur'ani kwata-kwata, domin hanyar da hadisai suka biyo suka zo maka, wannan hanyar alqur'ani ya biyo ya zo maka iri ɗaya ne. Wanda suka kawo maka hadisan da su suka kawo maka alqur'ani, kai baka rayu da annabi ba, baka karɓa alqur'ani daga hannun annabi ba. Qur'anin nan ya zo maka ne ta hannun wane da wane da wane da wane da wane da wane da suka haddace suka zo suka kawo maka. Ba dalilin da zaka ce kana inkarin sa. In kana inkarin sa to tabbas kana inkarin hadisi, to tabbas kana inkarin alqur'ani. Hanya ɗaya ce wallahi, hanya ɗaya ce. Da haka ya kamata shi wannan dan uwa da baban sa yake wannan, inda hali ka sai inda aka yi mahaifi ne ba a faɗa da shi, a yi ta masa addu'a na farko, ana masa addu'a, ana roƙa masa Allah tabaraka wa ta'ala ya masa gudumawan shari'a. Abu na biyu kuma a yi ta bin sa da wa'azi, ana lallabin sa a hankali, ana nuna masa alkhairin haka. Kai kuma ka yi kokari kar ka biye masa, ka tabbata akan gaskiyan da kake kai. Su ma yan Qur'aniyun din muna addu'an Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da su, Allah ya shiryar da su. Amma ba daidai bane tafiya mutum kana musulmi ka ce baka yadda da hadisan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wannan babban kuskure ne wallahi. Abubuwa da dama zaka ga ana ta musu kama kaga ka samu mutum ka ce masa wai yana yin sallan asuba, alqur'ani na ta ce raka'a biyu, sai dai ya jawo maka wannan ayan ya kama nan ba zai iya kawo maka karara yanda aka ce ga asuba raka'a biyu ba zai iya kawo maka karara yanda aka ce ga azhar raka'a 4 ba zai kawo la'asar 4 ba, magariba 3, isha'i 4, ba zai iya kawo maka ba. Ballantana abubuwan da suke cikin sallar sai dai ya dinga zuwa ya kamo can ya kamo nan ya hada wanda ba daidai bane. Da haka da Allah mutane wannan abun bala'in ya kunno kai, kuma zaka samu ya fi shiga ƙauye. Ban san me yasa ba, yan Qur'aniyun din sun fi yawa a ƙauye. A birni saboda a hankalce ma kana zuwa kawai dan birni yana da wayan da ko bai da karatu zai ce kai mahaukaci ne, tafi kaman gudu. To ya kamata da Allah mutanen ƙauye su kiyaye, Allah ya sauke. Mai tambaya na gaba ce, what the stance of the prayer of someone who pray in mosques where there's a grave in front of the member? Wassalam. Wannan yana tambaya dangane da yin sallah a cikin masallaci da akwai kabari a cikinsa. Me hukuncin yin sallah a masallacin da akwai kabari? Assalamu alaikum. Akwai kabari a cikinsa. Wannan ba laifi mana. Masallaci na biyu a duniya gaba ɗayan za ka yi sallah akwai kabari a cikinsa. Kai masallacin farkon a duniya ma, Kaban ma ita kanta akwai kaburrukan annabawa da yawa a gurin, wasu an tone su wasu ba tone su ba. Kaba akwai kaburrukan annabawa da yawa kai aka gina, wasu an tone wasu ba tone ba. In ma ka duba kuma masallaci na biyu, masallacin manzo Allah, yanzu gashi ai annabi sallallahu alaihi wasallam kabarinsa tsindim yake cikin masallacinsa, haka ne? Kuma za ka yi sallah in ka je can wajen yadda ake cewa wajen ahlus suffa din nan ta bayan raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka sa kabarin a gaba ka yi sallanka. To balbil ara ma yanzu in ka je ka duba ka kalli baqi'a, makabarcan baqi'a yanzu ta shiga cikin masallacin annabi tsindim. Baqi'a kana zuwa ka fita ta babul baqi din nan ta hannun ga kibla ka fita ta hannun hagu babul baqi, zaka ga yadda aka yi extending din masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an fadada masallacin ya kuma sa kabarin baqi'a a gaba. Baqi'a kuma da sahabbai ne da tabi'ai da manyan malamai, har yau kuma bisu ake a ciki, duka kuma ana sallah a ciki, babu komai illa iyaka kawai yanda su waɗansu suke tsanantawa ba a yin masallaci a kaza za ka yi da masallacin annabi, ba yanda za ka yi da shi. Da haka ba komai bane, ba kuma wani musulmi da zai ce ya yi masallaci dan ya yi sallah kuma sai ya ce wai yana bautawa na kabari wannan ya saba a hankalci. Da haka babu komai insha Allah. Mai tambaya na gaba ce, assalam, da fatan malami na lafiya. Yace me hukuncin mutanen da suke riga ladan yin sujjada idan liman yayi ba tare da sun jira ladan ba?
ladan yayi ba. To dama ai sallan su bata ɓaci ba, wanda ake so wanda ba a san a riga shi liman ne ai. An sa liman ne don kai koyi da shi, ba a sa ladan ba. Wasu masallacin ma ba su da ladanai. To da haka kawai da kai da ladan hukuncin kuɗi ne, matukar baka riga liman ba sallar ka bata ɓaci ba, illa iyaka ana burin dai saboda in kana yi din saboda gudun kawo tashwishi ka yi haƙuri din. In liman ya tafi ladan ya tafi ku tafi tare, kar ya zamana ana riga ladan din. Amma in ka riga ladan ba komai, liman ne in ka riga shi sallar ka ta samu akwai matsala a ciki insha Allah. Mai tambaya ta ƙarshe ce malam menene hukuncin yin auren mutu'a? Za mu yi karatu akan auren mutu'an nan mun samu lokaci. Auren mutu'a ba daidai bane, ramin ne, an haramta shi yanzu ba a yi. Ba wani dalili yanda yake faɗa, na ga tambayan ya turo min nima ta sa, wai zaka iya malam ɗan larura ta sa ka yi auren mutu'an ta kama ka, to laruran ta kama ka har kana da kuɗin auren mutu'a ka yi auren gaskiyan mana, bai fi sauƙi ba? Wannan duk wani hanya ne da kawai ana son a buɗe wa mutane. Su dai shi'a suna yi, suna da kuma dalilansu da yasa suke yin auren mutu'a. Dalilansu Allah tabaraka wa ta'ala zai tsayar da su ya tambaye su. Amma mu dai a sunna, ahlus sunna wal jama'a, ba a auren mutu'a, an riga an datse shi, an katse shi, don haka babu auren mutu'a insha Allah. Allah ya sa mu dace. Za a bar tambayar ne mun karasa malam. Za mu yi ka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka sai kaya a wajen mutum. Da ka sai kayan sai zama to baka dauka ba, har sai kamar bayan wata guda lokacin da ka zo dauka kuma kamar kayan ya ninka su. Abun biyu ne, idan ka sai kaya a gurin mutum baka dauki kayan ba har sai da ka zo dauka, akwai abu na farko shine da ka saya kayan an ware an ce wannan naka ne, an baka kayan ka ce ya ajiye maka, to kaga wannan kes ne daban, ya zama haƙƙinka. A'a, na baka kuɗi, duk lokacin da na samu zan zo in karɓa, bai riga ya ware maka ba, da bai riga ya ware maka ba ya riga ya sayar kafin nan kuɗi ya ninku sai ka cika masa. Ya ai ko me ya baka, ai in dai matukar ba wai ka ce ya ajiye maka din nan ba, matukar ba wai ka ce ya ajiye maka ba, sai dai in ya ce ya ajiye maka to wannan wani abu ne daban. Ka gane, ajiye mun wannan kayan na saya a wajen ka, to da ba kaman ajiya ka bashi kenan. Amma sai ka ce ka ba da ka karbi kayan, ka je tunda yana sarowa, yana zuwa ya saro, duk lokacin da ya saro zaka zo ka karba, to matsalar zaka ga ba daga shi bane, ƙarin shi ma ya samo shi daga sama ne. To da haka in yazo dole zaka ƙara mai. Kuma da yawa yan kasuwa zaka ga suna yawan wannan tambayan, matsalan shine zaka samu wato ba wai kayan bane yake canzawa, kuɗin da muke amfani da shi shine yake da gargajewa yayi ƙasa, amma kayan yana nan a yanda yake, kuɗin ne ya faɗi. To in an zo aka cewa yan kasuwa dole abin da ka siyo yanzu, misali ka siyo buhun shinkafa, misali ka siyo ta 100, ga su nan suna nan, sai ka ji nan da zuwa sati ɗaya sun koma 120. Misali wanda yake hannunka ne kace zaka sayar 100, kai kuma in ka tashi sayowa 120 zaka sayo, kaga zaka kwaru, dole ka sayar 120 dan in ka je ka siyo wanda yake daidai yanda mutane za su iya bayarwa. Allah ya taimake mu. Za mu yi karatu yau kuwa kai? To an yi yarjejeniya kan da niyan kaya ko ya tashi ko ya sauka, ayi almuslimuna ala shurudi, kun yi sharadi dama, shine ma'anan ya ajiye maka. Da hakan an yi yarjejeniya ko in kaya ya tashi ba wani abu, zaka zo kawai ya baka kayanka saboda kun yi sharadi. Amma in ba sharadi, kawai ga wannan kayan tunda kana sayarwa, duk lokacin da in ka sayar da wannan din, insha Allah in ka sayo wani zan zo in karba, to kaga yi zai je samu kaya ya tashi. Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الموجودات وسيد الكائنات سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يو ذا متاشا آية 244 وبنجي تبارك وتعالى يتي وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. وقاتلوا في سبيل الله،
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wato ku musulmai ana muku umarni kar ku zauna haka kawai. Addinin nan kamar yadda aka faɗa banu Isra'ila sun guduwa cututtuka da sauransu jiya yadda muka karanta muka yi labarin banu Isra'ila halin da suke ciki, to sai Allah ya dawo da maganan jihadin nan dai. Addinin nan yana buƙatar dukiyoyinku, yana buƙatar rayukanku, don haka waqatilu, ku yi yaƙi wanda suka yaƙe ku fi sabilillahi don ɗaukaka kalmar Allah. Wa'alamu, lallai ku sani annallaha, lallai Allah sami'un, mai jin duk abin da kuke faɗa ne, alimun, masani ne na duk abin da kirazan ku suka kunsa. Allah masani ne akan komai tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wato alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina. Idan kana tsoron mutuwa ne ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ga wasu nan suna gaya wa ƴan uwansu sun zauna sun ki su je yaƙi, suka ce lau a ɗa'una, da waɗanda suka tafi yaƙin nan sun mana biyayya sun ji shawarar mu ma kutulu da ba kashe su a gurin yaƙi ba. Kul ka gaya musu fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, kuma in za ku iya turewa kanku mutuwa ku turewa kanku. Suratu Ali Imran. Sannan a suratul Nisa Allah yana faɗa wai suna cewa su munafikai da ba za su je yaƙi ba suna cewa wa qalu rabbana lima katabta alaina alqitala, Allah bai sa ka wajabta mana yaƙi. Suka ce laula akhartana ila ajalin qaribin, Allah dan jinkirta mana bayan zai kamata mu yi yakin nan ba. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Ka gaya musu rayuwar duniya ƙarya ne ya rasulullahi, lahiran nan dai ita ce gaskiya, mutuwan nan kuma ko ba su so za su mutu. Fa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Adi yanda kuke mutuwa zai riske ku koda kan kuna alburujul mushayyada, kuna kan dogayen gini ko kuna kan dogayen bishiyoyi ko kuna kan kamar yanda dan annabi Nuhu yayi alaihi salam ko da aka zo dufana kawai ya ga dufana sai ya ce ana zo ka shiga jirgi ya ce kawai inni ya menene sa'awi ila jabalin ko ya simuni zan je in hau kan wani dutse, zan je in hau kan dutsen nan shi zai tsare ni, wannan dufanan ba zai iya taba ni ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ai ba wani abin da zai iya kare ka daga azaban yau. To yau zaka ga haka kamar yanzu yanda ake faɗa walau kuntum fi burujin mushayyada, an ce alburuj a wannan zamanin su ne irin manya-manyan dogayen gidaje da ake yin su din nan. Zaka ga gida mai hawa 100 kaza yana sama, irin waɗannan manya-manyan gidajen. Mutum ya ce yana ganin in ya hau kan wannan ba zai mutu ba. Allah ya ce ko a ina kake mutuwa za ta riske ku. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake wa muminai gara basa cewan kar ku ji cewan a wajen yaƙi ana son ku ɗauki da dukiyoyinku da komai naku da rayukanku ku bawa Allah a wajen yaƙi. Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance? Allah yana cikin wanda zai ba shi rance. Man zallazi yuqridu Allah, waye zai ba Allah rance qardan hasanan, rance mai kyau, ma'ana wa zai dauki dukiyansa ya bayar dan ɗaukaka kalmar Allah gurin jihadi. Fayudha'ifuhu lahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawari zai ninninka masa wannan dukiyansa a da'afan kasira, ninkin baninki. Allah zai ninka masa ninkin baninki. Wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah tabaraka wa ta'ala yaqbidu, shi yake talauta mutane ya rike arzikin wani in ya ga dama, wa yabsut shi kuma yake yalwata arzikin wanda ya ga dama. Wa ilaihi turja'un, gaba ɗayan ku gurin Allah tabaraka wa ta'ala za ku koma. Da haka yan uwa, man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan dinna a wannan lokacin koda ba jihadi to ana son ka ba Allah rance ta hanyar daukan dukiya ka ba waɗanda suke da bukata. In ka ga mabukata kana da halin da zaka bayar, ka bayar rance ne ka ba wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yana faɗa yana cewa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kaga kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyansu dan ɗaukaka kalmar Allah ka masali habbatin, kai ka ce ƙwaya ce wato wanda aka shuka ta a ƙasa, ambatat sana'a sab'a sanabila, amma ƙwayar nan da ta tashi sai ta fitar da zangarniya guda 7 fi kulli sumbulatin mi'ati habba, amma a cikin kowane zangarniya sai ka samu kuma ƙwaya kusan guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah in ya ga dama yana ninninka arzikin wanda ya ga dama. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin ninka arziki shine yawaita sadaka. Manzo Allah yana cewa tadarakul gumuma wal humuma bis sadaqati, ku riski yawan bakin cikin ku da bacin ranku da yawan yin sadaka. Yakshifullahu ta'ala durrakum, Allah zai yaye muku cututtukanku, wa yansurkum ala aduwikum, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake ku akan makiyanku. Sadaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace tana maganin fushin Allah, tana dauke bala'i, tana dauke bala'i. Akwai wani kissa, wani ba Allah anan Katsina fa akai, wasu bayan Allah suna tafiya su biyu,
sun zo suna tafiya a mota, sai wani almajiri sai zo yana ta bara, da Allah a taimaka min, a taimaka min, a taimaka min. Sai shi na gaban, su biyu ne a motan, sun tsaya kamar motan ta ɓaci ne, sai yake ce masa kai ka yi haƙuri da Allah ka tafi, ba mu da shi, yana masa tsawa. Sai almajirin ya ce malam ba kai nake tambaya ba, ga wanda nake tambaya, wanda yake tuka motan kenan, mai motan. Sai ya dan yi murmushi, sai ya ciro ya ce rabu da shi, sai ya dauko wani abu sai ya bashi. Da ya bashi kawai sun shiga mota sun tafi, ba su jima ba kawai sai hatsari, sai accident. Shi wanda ya bada sadaka sai ya rasu. Bayan ya rasu an dawo gida ana ta jimami, shi ɗayan dan uwansa abokinsa bayan an kai wancan an birne shi da daddare sai yake mafarki, sai ya ga dan uwansa da ya rasu din wanda suka yi hatsarin tare, kuma ya ga wannan almajirin. Sai wannan almajirin ya ce masa ka gane ne? Ya ce ba kai ne almajirin nan da muka zo ba. Sai ya ce to, sai yake gaya masa a mafarki yake cewa ni ba almajiri ba ne, ni dinnan da ka ganni mala'ika ne, wannan bawan Allah an turo za a ɗauki ransa, to amma an duba karan kaf ayyukansa ba wani aikin alkhairi da zai iya kai shi aljanna, kuma an riga an rubuta masa cewan wato Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, an rubuta masa cewa dan aljanna ne, to amma kuma ba aikin da zai kai shi aljanna. Sai ake neman yayi wani aiki kwaya ɗaya wanda wannan aikin da shi Allah tabaraka ta'ala zai gafarta masa ya sa shi aljanna. Da haka sai ya bada wannan sadakan, da ya bada wannan sadakan kuma shikenan yana bayarwa da wannan sadakan Allah ya yafe masa ya sa shi aljanna. Da haka shi dan uwansa da ya tashi a mafarki a gigice shi yake bada wannan labarin. To sadaka tana da tasiri, tana ƙara yawan rayuwa, tana ƙara sa mutum ya samu arziki. In kana cikin damuwa ka yawaita yawan yin sadaka, in kana yawaita yawan sadaka Allah tabaraka ta'ala zai taimake ka. A badda wannan kissan, wani daga cikin bayin Allah an ce a kasan ko Dubai ne, ina kallon wani malami balarabi yana ba da kissa, shi kuma ya je asibiti an rubuta masa magani, an rubuta masa kai, likita ya riga ya bashi prescription, kansa ya kama shi, ya kama kayan cikinsa, amma sai aka ce masa duk abin da zai yi din nan da kwana 10 zai rasu. Kwana 10, ka san irin wannan kuma in sun faɗa ba wani ikon Allah ba sai ka ga mutum sai ya tafi. In sun faɗa din nan in kaga ka dora to da wahala ka dora kwana 1 ko 2 sai ka tafi. Allah ya ba su wannan ilimin. To da ka bawan Allah nan ya dawo gida mai hali ne da shi da iyalansa suna jimamin ga halin da ya shiga. To kawai sai ya ga wata mata ta fito daga gidan makwabcinsa tana kuka, baiwar Allah me ya same ki? Sai ta tsaya take masa bayani, ta ce wallahi mijinta ne ya rasu, ya bar mata 'ya'ya, ta zo kuma ta roki wannan ga irin halin da take ciki ya taimake ta saboda Allah ya taimaka mata ita da 'ya'yanta, amma kuma ya nuna ba zai taimaka mata ba sai ya yi lalata da ita, ya zambillahi. Ta ce ita kuma ba za ta iya sabawa Allah ba, tana kuka. Sai ce to ki rabu da shi, ga ɗana wannan ki je duk sati zai dinga kawo miki abin da za ki ci da ke da 'ya'yanki, duk sati zai kawo miki. Ta yi godiya ta kama hanya ta tafi. Dan kuma ya tambaye ta ba da adireshin ta da komai. Da aka satin farko ya je ya dauki abu ya je ya kai mata, bayan ya kai mata ya ce gashi, ta yi godiya ta karba. A kwana 10 da aka ce mutumin nan zai rasu, kwana 10 ta zo ta shige bai rasu ba, wata kwana 10 ta zo ta shige bai rasu ba. Ana haka har sai da ya shekara ɗaya cif, shi kuma bai fasa ba wa wannan matan sadakan da yake bata ba, shi dai kawai amma bai san me dalili ba. An ce zai rasu ya ga bai rasu ba. Sai wata rana satin da za a kai wa matan abu ta gaba a kai mata ba, bayan sati 2 haka sai dan ya je sai ya kai mata, sai ce ki yi hakuri ga na wannan satin da wancan satin ban kawo miki ba. Ta ce wallahi yanzu kan ma ba mu bukata, saboda dukiyan mahaifin waɗannan yaran da muke jira yanzu an sake mana dukiyan ya fito. Ta ce da aka ba mu bukata. Ashe a satin da aka sake musu dukiyan, a satin shi kuma mutumin nan da yake turo ɗansa ya ba ta kuɗi a lokacin shi kuma a satin ya rasu. Don haka me ya rike shi har zuwa wannan lokacin bai rasu ba? Wannan abin alherin da yake yi wa wannan matan, da shi Allah ya raya shi. Da haka dukiyansu yana fitowa suka zama da ba su bukatan dukiyan, sai Allah ya ce to taho. Sai sa manzo Allah ya ce sadaka da sada zumunci yana ƙara tsawon rayuwa. In ma baka da abin da zaka bayar da sadaka, to ka dinga yawan sada zumunta yana jawo wa mutum dogon rayuwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine anan da ake cewa manzo allazi yuqridullah qardan hasanan, ba ana nufin sai a wajen yaki ba kawai, a zaka iya daukan dukiyan
ba sai wajen yaƙi ban kana da wanda aka ba wa sadaka tunda yanzu ba yaƙi ake yi ba sai ka ba da sadaka ka ba wa Allah rance Allah tabaraka kuma wata'ala zai ninninka maka. An samu hadisi daga ibnu abi hatim yace haddasana abu zur'a isma'il bin ibrahim bin bassam haddasana abu isma'il al-mu'addib an isa ibn al-musayyib an nafi an ibn umar qala sayyidina abdullahi bin umar yace lamma nazalat lokacin da ayan nan ta sauka masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila ila akhiriha da ayan nan ta sauka qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sai yace rabbi zidni Allah ka kara mun. Ayan nan da ta sauka take cewa wanda wato suke ciyar da dukiyansu kaman wato shuka wake ko wani kwaya suka yi a guda ɗaya amma wannan kwaya ɗayan ya fito da zangarniya 7 sannan zangarniya 7 din nan kowane zangarniya akwai kwaya 100 a cikinta. To wannan ayar da ta sauka manzo Allah sai ya ce rabbi zid ummati Allah ka ƙara wa al'umma na sai Allah ya saukar da man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan wa zai ba Allah rance mai kyau Allah ya ninninka masa ninkin baninki. Kala annabi sai ya ce rabbi zidni Allah ka ƙara min al'umma na ka ƙara wa al'umma na fa nazalat sai ayan nan ta sauka ita kuma inna ma yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Da haka Allah ya taimake mu. Alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di musa idh qalu li nabiyyin lahum إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. نعم ubangiji tabaraka wa ta'ala yace alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di musa iz qalu li nabiyyin lahum ib'as lana malikan nuqatilu fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Wannan ayar za ta yi magana akan banu Isra'il lokacin da banu Isra'il ya zamana Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su dukkan abin da suke so, ga annabawa, ga mulki, ga dukiya, ga komai. Banu Isra'ila sai zamana sun zalunci kansu kullum kawai sai ya zamana ba abin da suke banda saban Allah da kaucewa Allah da kaucewa dokokin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala da ya ga saban su yayi yawa sai na farko Allah ya turo wasu sai suka kwace mulkin hannunsu. Bayan sun kwace mulkin hannunsu suka mai da su bayi, suka kama 'ya'yansu, suka hana hatta ya zamana annabawan da suke fitarwa a tsatsan su ma Allah ya yanke annabawan. Sai ya zamana akwai wata mata wacce ta rage a cikin 'ya'yan annabi Yaqub, jikokin annabi Ishaq, akwai wato tsatsan Lawi. A tsatsan Lawi din nan ake samun annabta. Sai ya zamana wannan matan a banu Isra'ila ita kadai ce ta rage, a cikin tsatsan Lawi, kuma gashi tana da ciki. Sai banu Isra'ila suka kama wannan matan suka ce bari mu je mu yi mata hidima, mu tattara ta, mu ajiye ta, watakila wanda za ta haifo a cikin ta din nan ya zamana Allah ya haifo mana annabi a cikin mu yanda aka saba, annabin nan kuma ya zo ya kira mu zuwa ga Allah, kila halin da muke ciki Allah ya fitar da mu. Da haka wannan mata kuwa haka suka yi. Bayan wannan mata ta je ta aihu sai ta haifo namiji. Bayan wasu shekaru ɗaya ya girma, shine wasu malaman tafsiri suka ce sunan shi Shamun, wasu suka ce sunan shi Shamuel. Sai aka turo shi sai ya zamanto annabi. Bayan aka turo shi yana yi wa banu Isra'ila wa'azi, to shine sai Allah yake cewa alam tara ya rasulullahi ai ka sani ka gani ilal mala'i min bani isra'ila, wasu mutane daga cikin banu isra'ila min ba'di musa, waɗanda wannan banu isra'ilan bayan annabi musa ne. Iz qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka ce wa annabinsu shine wannan shamun ko shamuel din, suka ce masa wannan hali da muke ciki yayi yawa, iba aslana malikan, za mu yi ta zama ba shugabanci,
me yasa ba za ka sama mana ka roki Allah a sa mana wani shugaba ba ya zama ga shugaba muna karkashin sa ta yadda zaka gane muhimmancin shugabanci kenan a musulunci ya zama muna da shugaba muna karkashin sa shi yake control din mu in ma ya umarce mu nuqatilu fi sabilillah za mu fita mu yi yaki tare da shi dan ɗaukaka kalmar Allah. Qala annabin nasu sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikumul qital alla tuqatilu, to fa ina tsoron kun ce a sa ku za ku yi yaƙi, kar a zo a rubuta muku ku fita ku yi yaƙi, na san halinku ku zauna ku ce Allah tuqatilu ku ba za ku fita ku yi yaƙi ba dan ka san mujrimai ne banu Isra'ila. To da suka faɗa ka kalu sai suka ce haba wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, mu kuwa me zai hana mu ba za mu fita mu yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah ba. Wa qad ukhrijna min diyarina, muna kallo aka kore mu daga cikin gidajenmu, wa abna'ina aka raba mu da ƴaƴanmu aka kama su a mazaunin bayi. Allah ya ce to shikenan tunda aka kuke so ku fita ku je ku yi yakin falan ma kutiba alaihimul qitalu, ana cewa to yanzu an wajabta muku ku fita ku yi yaki. Tawallau sai suka juya dukkan su suka gudu illa qalilan minhum, sai yan kadan daga cikin su. Wallahu alimun bizzalimina, Allah tabaraka wa ta'ala ya san waɗannan mutanen hakikanin azzalumai ne. Kaga su suka ce a yakin, su suka ce a turo musu wannan din, an tura su yakin kuma banu Isra'ila sai suka yi. Na'am. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna allaha qad ba'asa lakum taluta malikan qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki min wa lam yu'ta sa'atan min al mal qala inna allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. To annabin da suka roki cewa a turo musu sarki ba su suka roka ba, to kaga ai tun da ka roki Allah abinda Allah ya ga dama zai baka, ba kai za ka yi wa Allah zaɓi ka ce ga wanda nake so a ɗauka ba, ko ba haka ba ne. To sai ya ce wa ƙala lahum nabiyuhum, annabin nasu sai ya ce musu tunda kun roƙa a baku inna Allah qad ba'asa lakum daluta malikan, ga daluta Allah ya turo ya zamo sarki a kanku. To shi dalutun nan yana cikinsu, amma mutum ne mai kaifin basira mai hikima, haka Allah ya yi shi. Sannan kuma a sana'ansa wasu malamai suka ce dabbagi ne, wasu suka ce yana yin irin ziga-zigi ko kuma yana yin irin harkan jima din nan, talaka ne a cikinsu amma yana da ilimi. Sannan abu na biyu kuma da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, Allah ya yi shi zabgege ne, giant dogo haka Allah ya yi shi. Sai Allah ya ce to inna Allah qad ba'asa lakum daluta malikan, yanzu an ba ku daluta ya zama sarkinku. Qalu ai sai suka ce anna yakunu lahu mulku alaina, ta ya za ya ce dalutu ne zai zama to shine sarki akan mu, wa nanu ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi cancanta, muna jikokin annabawa, mu muka fi cancanta a bamu mulki. Walam yuta sa'atan min al mali, kuma gashi talaka fitik bayi da dukiya bayi da komai, a ce shi zai mulke mu. Qala sai yace inna Allah astafahu alaikum, to ku sani in ji annabin nasu kenan Shamul, sai yace ni dai abinda zan gaya muku inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zabe shi akan ku, Allah ne ya zabe shi akan ku. Wa zadahu basadatan fil ilmi wal jismi, kuma Allah ya kare shi da yawan ilimi, sannan kuma Allah ya kare shi da yawan bayan ilimi da yawan abin nan yake cewa ginin jiki, in ka ganshi jayin ne dogo. Sai ya ce wannan abin da zaɓin Allah ne, haka Allah ya yi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah yana bada mulkin sa wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah tabaraka wa ta'ala mai yawan falala ne, Allah kuma tabaraka wa ta'ala masani ne. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya zaba musu dalutu, to bari a gani za su karba. Na'am. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم
وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. نعم أنا أبنجي تبارك وتعالى سيتي wa qala lahum nabiyuhum annabin sun sai ce musu suka ce to idan an yadda shi Dalutu din nan sarki ne akan mu, an yadda sarki ne, to muna son mu ga aya a nuna mana wani aya da zamu yadda cewa shi sarki ne kuma Allah ne ya zabe shi. Sai qala lahum nabiyuhum annabin sai ya ce musu inna ayata mulkihi, ayat da za ku gani ta nuna muku alaman sarki ne akan ku, Allah ya zabe ku, ayya atiyakumut tabutu, akwatin da kuka dade wanda da a wani akwati ne na annabi Musa, a ciki akwai rigan annabi Musa, akwai allunan attaura, akwai sandan annabi Musa. Idan za su fita yaƙi banu Isra'ila sai su ɗauki wannan akwatin. To in dai sun ɗauki wannan akwatin na sauran tarukuta annabi Musa suka fita yaƙi da shi, to dole sai sun yi nasara a yakin, Allah zai ba su nasara. To sai ya zama an kwace wannan akwatin, suna cikin bakin cikin kwace shi, sai aka ce to alaman mulkin Daluta akan ku shine an yi atiya kuma tabutu, za ku ga wannan akwatin naku ya dawo, fihi sakinatun min rabbikum, a cikin akwatin nan dama akwai nutsuwa daga ubangijinku, in kun rike wannan akwatin kuna samun nutsuwa. A cikin akwatin akwai baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, akwai sauran waɗansu abubuwa da iyalan annabi Musa da iyalan annabi Haruna duk suka bari yana cikin wannan akwatin. Ta yaya akwatin zai zo muku? Allah ya ce tahmiluhul mala'ika, za ku ga mala'iku ne suna tafiya, za ku ga sun ɗauko muku akwatin, kuna kallo ƙiri da ƙiri mala'iku za su zo su kawo muku akwatin. Allah ya ce inna fi zalika, kun ga a cikin wannan abin na kawo muku wannan akwatin, la'ayatan lakum, ya kun samu babban aya da za ku gane Dalutu sarkin ku ne, in kuntum mu'minina, amma ku mu'mine ne. Wato ba za ka taɓa samun mutanen da aka yi musu gata irin banu Isra'ila ba, ba za ka taɓa samu ba, amma ba ka taɓa samun kuma tsinannu irinsu ba. Su mutu a dawo da su, ka jifa gardama ka mutu zunzurutun bala'i a kashe ka, amma Allah ya ce na ji tausayin ka na dawo da kai. Abinci ka dau kana so abinci, kana son abinci, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na maka gata, ba noma ba komai, zan saukar muku abinci daga sama. Kana cin abincin sama yaka ce kai Allah ni bana son abincin saman nan, abin in noma. Aka ce to je ka noma. Shekara 40 kuna yawo a Sahara, amma Allah ya saukar musu da girgije mai sanyi tana bin su, har ya zama wai sai Allah ya nuna musu mala'iku, ga mala'iku suna iya gani, zaka ga mala'iku su suka ɗauko wannan abin ido da ido fa suna gani, amma duk da haka wannan ba su yi imani ba. To ka duba abin da Allah yake gaya musu, yace to za ku ga an kawo muku wannan akwatin, akwai sauran kayan annabi Musa da kayan annabi Haruna a ciki, za ku ga mala'iku sun ɗauko muku wannan akwatin sun zo sun ajiye muku. Al-Imam Hasanul Basri yace faɗin Allah da yace fihi sakinatun min rabbikum, a cikin akwatin akwai nutsuwa daga ubangijinku, yace a cikin akwatin akwai distun min zabi, akwai wata tasa ta zinari, kanat tughsalu fihi qulubul anbiya'i, a cikin wannan tasan Allah yake wanke zuciyan annabawa. A da Allahu Musa alaihi salam, Allah ya ba annabi Musa wannan tasan, yana cikin wannan akwatin. Fawdi a fi hal alwa, a cikin wannan akwatin aka saka allunan attaura da annabi Musa ya karbo daga wajen Allah. Haka kuma al-Imam Siddi shi ma ya faɗa daga Abi Malik daga Ibnu Abbas, sannan daga Ikrima daga Ibnu Abbas, faɗin Allah da yace wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, akwai sauran tarukuce na iyalan annabi Musa da iyalan annabi Haruna cikin wannan akwatin. Kala sai yace abin da yake cikin akwatin asahu, akwai sandan annabi Musa, wa rudadul alwahi, akwai diddigaggun wannan allo na taura na annabi Musa din. Haka al-Imam Qatada da As-Siddi da Ar-Rabi suka faɗa daga Anas daga Ikrima, daga Anas dan Ikrima, daga Ar-Rabi ibn Anas daga Ikrima, yace hadda taura ma a cikin akwatin. Abu Sali yace wa baqiyatun mimma talaka alu Musa wa alu Harun, abinda ake nufi a ciki shine akwai sandan annabi Musa da sandan annabi Haruna, sannan kuma akwai alluna guda biyu na at-taura, sannan akwai sauran abincin nan na almannu wanda aka saukar musu daga sama. Wannan almannu din akwai shi a cikin akwatin, in sun ga dama suna ci baya karewa, da haka za su dauka su ci sai wani ya fito, su dauka su ci sai wani ya fito, yanda Allah ya yi wa manzo Allah ko har sayyidina Abubakar ma radiyallahu anhu, ana zuwa gidansa zaka ga an je za a kawo abinci, mutane dubun ne za su zo su ci. In an kalla to ya za a yi da abincin nan, manzo Allah ya ce kulu ku ci,
waskuru ismallahi ku ambaci Allah amma za ku ci daga ka ce bismillah in ka gutsuri loma ɗaya ka kai baki sai wata loman ta tsiro a gurin haka annabi yake musu sai kaga sai an ci kowa ya ci. Akwai lokacin da aka zo kan Abu Huraira aka ce Abu Huraira an zo da nono irin wannan aka ce Abu Huraira kuma yana ga nuna ƙwarya yana jin yunwa yana taka sai yana kallon annabi sai yi wa annabi haka ciki na rasulullahi yana haka annabi sai yana kallon sai yana dariya sai ya fara ba wani a hannun damansa shi kuma Abu Huraira yana nan wannan ya sha Abu Huraira yana leƙa ya kusan shanyewa aka ba wancan aka ba wancan aka ba wancan Abu Huraira ya dauka ba zai zo kansa ba can sai da ya zo kansa kawai sai aka ba shi annabi ya ce sha ya kafa kai yana sha ya gyatsa annabi ya ce he ka sha dai ya sha ya ce na ƙoshi ya ce annabi ya ce sai ka sha ya ce ka ƙoshi ya ce wallahi na ƙoshi ya rasulullahi sai annabi ya karba kawai sai ya kurbe ta guda ɗaya shikenan sallallahu alaihi wasallam. To su ne su ma wannan almannu din yana cikin akwatinsu zaka ga abin haka yana girma. To bari mu ji lokacin da suka ce a rubuta musu yanzu kaga sun samu hujjan cewan ɗaluta Allah ya turo shi a mazaunin sarki su ko to yaƙi da suka ce za su je to bari mu ji za su je yaƙin ko kuma فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. To bayan wannan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce to yanzu za a fita yaki falamma fasala talutu bil junudi da ɗalutu wannan sarkin ya ja rindina tawagan yaƙin nan suka bar gari za a tafi yaƙi ƙala sai ya ce ana hanya sosai ka san Allah saboda ya tabbatar akwai ana so tunda sun fito ana maganan su kusan 80,000 ne suka fito mutum 80,000 to amma ana son a ware suwaye masu gaskiya a cikinsu wanda za su yi yaƙi suwaye kuma ba za su yi yaƙi ba to sai da ya ja rindinan suka tafi ƙala sai ya ce musu to inna Allah mubtalikum binarin to ku sani Allah zai kawo muku jarrabawa zai jarrabe ku za mu shige wani rafi yana gudu wani ruwa ne yana gudu Allah zai jarrabe ku da wannan ruwan faman shariba minhu duk wanda ya sha wannan ruwan falaisa minni to baya tare da ni wa man lam yad'amhu amma wanda bai dandana wannan ruwan ba fa innahu minni to shi yana tare da ni kuma sai Allah ya jarrabe su da tsananin kishi kuma gashi suna tafiya ga ruwan suna kallonsa yana ta gudana amma an ce kasu sha wanda ya sha baya tare da ni wanda kuma bai sha ba yana tare da ni illa man igtarafa garfatan biyadihi sai dai wanda zai dan kamfata haka da hannunsa so daya kawai ya kamfata wannan ya sha fasharibu in ya sha to wannan an dage mai fasharibu minhu ai ko sai suka saba mutanen banza sai suka sha fasharibu minhu banu isra'ila sai suka sha illa qalilan minhum sai yan kadan daga cikin su ne basu sha ba falamma jawazahu huwa wallazina amanu mahu lokacin da shi daluta da wanda suka yi imani da shi suka shige wannan ruwan kalu sai suka kalli wato sun je an je filin yaƙi kenan suka kalli garin dinan kafarai dan da suka sha ruwan nan a mutum 80,000 sai da mutum 76,000 duk suka juya aka bar shi da mutum 4,000 kawai su wanda suka yi imanin da suka je sai suka ga kuma shi daluta gashi shi da mutum 4,000 nan kuma ga rundunan kafarai jaluta shi kuma runduna mai yawa gashi suna kallon su kawai suka ce kalula da qatala nal yawma bi jaluta wa junudihi wallahi yau kan ba za mu iya fuskantar jaluta da rundunansa ba saboda mutanen mu duk sun juya yanzu ya za mu yi
qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullahi waɗanda suke masu muminai a cikin su rundunan su 4,000 wanda suka tabbatar lahira gaskiya ne za su haɗu da Allah sai suka ce kan min fi'atin qalilatin so da yawa akan samu jama'a yan kaɗan galabat fi'atan kasiratan kaga tarin jayi jama'a mai yawa bi iznillahi da izinin Allah wallahu ma as-sabirin Allah yana tare da masu hakuri kuma haka aka yi walamma barazu li jaluta ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين الله عليه وآله وسلم الله أكبر الله تبارك وتعالى يجي تو bayan an je garin dinan wato muminai su 4,000 daluta shine shugabansu ga rundunan kafirai jaluta shine shugabansu za a yi mubaraza to a cikin rundunan musulman rundunan shi daluta akwai Dawud baban annabi Suleiman a ciki yana ciki alaihi salam domin dalutan ya gaya masa yace kai hakuri ka biyo ni in ka biyo ni muka yi yaki tare da kai ina da ƴa nayi maka alƙawari zan baka wannan ƴan annabi Dawud ya biyo su yana cikin rundunan to shine Allah ya ce walamma barazu li jaluta bayan malam an yi karan batta an yi gaba da gaba da jaluta rundunan kafirai wa junudihi da shi da rundunansa sai suka yi addu'a guda uku addu'ansu na farko suka ce qalu rabbana afrigh alaina sabran Allah ka zuba mana hakuri ka ba mu hakuri mu tsaya kar mu guda wajen yakin nan wa thabbit aqdamana addu'a na biyu ka tabbatar da digadigan mu addu'a na uku wansurna alal qaumil kafirina Allah ka taimake mu akan waɗannan mutanen kafirai fa hazamuhum bi iznillah Allah ko sai ya amsa addu'a suka ruguza rundunan kafiran nan da izinin Allah wa qatala Dawudu Jaluta annabi Dawudu ma sai da ya kashe Jaluta shugaban kafiran na wani wanda ake kasan a nahawu muna da fa'ili da marfu'i ko da aka zo wajen wani aka ce wa qatala Dawudu Jaluta to irin masu wazin turmin nan ne aka ce to malam wai Dawudu ne ya kashe Jaluta ko Jaluta ne ya kashe Dawudu yace to a nan dai daidai ya kashe ɗaya ya ce daidai ya kashe ɗaya mu je karatu saboda bai san fa'ili ba bai san kuma maf'uli ba in an ce fa'ili shine wanda ya aiki fa'ili kaga shi marfu'i ne a larabci duk abin da ya aiki in dai fa'ili ne marfu'i ne ja'a muhammadu ya zo waye ya zo muhammadu shi ya aikin zuwa ko to sai kai masa rufa an gane shariba zaidu alma'a zaidu ya sha ruwa waye ya sha ruwa ba zaidu ba sai ka yi wa zaidu rufu'a me zaidu ya sha ruwa ko sai ka yi wa ruwa fata suna kiransa maf'ulun biyu a larabci to in an zo aka ce waqatala Dawudu Jaluta Dawudu ya kashe Jaluta to sai ka lura sai ka gani wanne ne mai rufu'a a cikin su Dawudu to shi ya kashe kenan wa aka kashe Jaluta shi kuma sai aka yi mai fata to shi kuma da yake bai san wannan ka'idar ba yana zuwa sai ya ce ɗaya dai ya kashe ɗaya mu je karatu to shine waqatala Dawudu Jaluta Dawudu ya kashe Jaluta to da bayan an gama wannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa annabi Dawud kuma wa atahu Allahul mulka sai ya zama da shi Daluta ya sauka daga kan mulkin da yake kai annabi Dawud sai ya karbi mulkin wal hikmata kuma Allah ya bashi annabita ya zama kuma shi ma annabi ne a cikin annabawan banu Isra'ila sannan kuma wa allamahu mimma yasha Allah ya sanar da shi wasu ilman da Allah ya ga dama ka san annabawa Allah yana sanar da su abin da ya ga dama kamar yadda manzo Allah yake ga wa annabi wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima ya rasulullahi Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba wa kana fadlullahi alayka azima Allah shine malamin annabawa sai Allah tabaraka wa ta'ala yace walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard
da ba dan Allah yana tunkuɗe wa wasu mutane sharri albarkacin wasu mutane ba la fasadatil ardu aida duk duniya ta lalace walakin Allah zu fadlin ala nas ala alamin sai dai Allah mai yawan falala ne wa halittunsa tilka ayatullahi kaga waɗannan duk labari da muka yi maka ya rasulullahi ayatullahi ayoyi ne na Allah da irin abubuwan nan da ya faru na tuluha alaika bil haqqi muna karanta maka su ya rasulullahi da gaske saboda su san kai annabin Allah ne in ba annabi ba wa zai bada wannan labarin sai annabi sai Allah ya ce bayan mun karanta maka wannan ka ba su wa innaka laminal mursalina wallahi na rantsi ka ji fa Allah bai yake faɗa wallahi na rantsi lallai kai kana daga cikin manzannina yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalina wai Allah ne yake rantsuwa ka duba girman annabin ka sawwara Allah zai gaya maka abu mai girma ne sai ya rantse maka baka bukatar rantsuwa amma Allah ya ce wa innaka na rantse laminal mursalina lallai kai manzo Allah kana daga cikin mursalai ga wawul kasami ga nunu a inna sannan kuma inna din ta shiga jikin damiri kafin sannan ga lamun na kasami la sannan ga mimun mina sannan almursalina malam wani kayan fada ka da gurin aka tare su guri ɗaya don a nuna maka girma annabi babba ne sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce manzo Allah ya ce inna Allah la yadfa'u bil muslimi salih an mi'ati ahli baitin min jiranihi bala'a Allah idan an samu mutum mumini a yanki kwaya ɗaya ka samu mutum mumini to albarkacinsa gidaje 100 da suke makwabtakansa sai Allah ya tunkuɗe musu bala'i saboda albarkan wannan muminin guda ɗaya duk da akwai magana akan hadisin shine sai ya karanta wannan ayan walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu sannan Ubadatu bin Samit yake cewa manzo Allah ya ce al-abdalu fi ummati salasuna akwai wasu waliyai a cikin al'umma nan ji manzo Allah ya ce su 30 ne waɗannan waliyan bihim turzaquna da albarkacin su ake muku ruwa wa bihim tumdaruna da albarkacin su ake azurta ku da albarkacin su ake muku ruwa sannan wa bihim tunsaruna da albarkacin su Allah yake taimakon ku qala qatada al-imamu qatada yace inni la arju an yakuna al-hasan minhu yace ina burin Hasanul Basri ya zamanto yana daga cikin su to da haka a yan uwa in Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan wannan aya wacce take maganan girman manzo Allah tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd Allah ya ce wai tilkar rusul ga annaba wannan da duk muka gaya maka faddalna ba'dahum min fifita shashin su ala ba'din akan sashi malaman tafsiri suka ce faddalna ba'dahum mun fifita shashi manzan Allah kenan shi kadai shashi ne ala ba'din akan sauran manzanni fauƙakan lawu kenan walwara ya bara'u saman ka Allah amma kowa yana ƙasan ka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam Allah ya ba mu albarkacin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu dace za mu tsaya nan insha Allah tabaraka wa ta'ala in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi tilkar rusulu da yardan Allah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera aka rauka Allah mana addu'a